ga jam'iyyar NDC mai lasisi taro fansi ni NDC ko ba sisi nemo jesi girma masi da kafi HD Dr. Shamsuddin Aliyu Sa'adu Hotoro PhD Doctor waka ta sauka ni NDC mun danguma a jam'iyyar NDC kun ga mai karko ce kuma mai faɗi ce ku sani mun tace jam'iyyar NDC ga al'umma gata ce ga shiri yayi shiri kwa jam'iyyar kowa ce dan a kawo canji da tsintsiya banza ce yan ciki sun kauce dukiya sun sace hakuna sun kwace muna cikin NDC Samina wa a ɗana mu bi jam'iyyar da za ta yi mana rana a yau tsaro a gyara mana gona sannan a daina zare mana zana mu daina firgita safa da rana yan ƙasa ku gane fa batuna mu bi jam'iyya ta NDC suna ga magani na warke mana kuna kuma ga ruwan da zai kai ashana mai sammako a can mu muka kwana a cikin ta za na samu shi rabona da mutan kaza hada har na gari na ga yan uwa da duka iyalaina NDC mai alamar yatsu ita za mu dangwala ba wani tutsu kukan gidansu zai kowane tsuntsu NDC mai alamar yatsu yan takara suna nan ta tulluma da kudu da arewan mai girma gabas da yamma ga tawagar suma kowa ya zo ciki babu nadama sai mun fitar da kifi daga koma babban shiri muke yi ga dama mahasada fa sai sun sha fama a takarar da za a yi fada nima NDC ce ne hagu da dama Samina wa a ɗana kowa nata jama'a na ƙaunarta yau kuma mun ɗau tuta kai kuce NDC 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 za mu fitar 'yan Najeriya kusa a yanzu ta mamaye duk cikin ƙasa da duka jihohin da suka yi marmasa ba gudu ba kuma ja da baya ai cikar kwari miliyoyin masoya shugabanci sai mun musanya musamman har kasa ko masa yaya jam'iyya wacce ta tara gayya lokaci yayi na murza kambu mu shaki iska adai na zambo dan da zane aka gane zabo a sauya sauyi ku fito su jambo ana kashe al'umma suna ji darajar rai ta makar na kaji dole mu tashi mu doki kirji Sani da ku kai har ma magaji mun ga ruwa na neman haɗe mu ku tashi mi cetar rayukanmu kuma cire kafa a taɓo karmukamu jam'iyya ta NDC ita zamu domin tsaro ya samu a garuruwanmu suma dubu kwankwasa na cikinta gajigai ciki maza da mata kai kuce NDC